yadda na ci Rabe a ɗakinsa da kuma yadda Rabe ci ni a shagonsa. Wannan topic guda biyu ne ci da aka yi. Kun gane ko? To kawai continuous dai ku fahimta. Da na hau kan Rabe na fara cin shi, ina caka mai zalmalolo na cikin abona. Ina caka masa ihu yake yi. Ina kujerar nan da take nan irin mai ɗaya ɗan nan ai kun santa. Wannan guda ɗaya ɗan nan wata baka haka wanda ta kasa take da roba haka, tana da nan suka roba haka. Ayya, yadda kuka san idan ka saka zalmalolo cikin gidan daɗi kana caka ta up and down, to haka dama na ajiye Rabe kan wannan kujerar. Na ajiye shi na mishi zaman ɗan kaciya, na hau kan shi na kamo wuyan shi. Yadda Rabe ya kankame ƙuguna, me nake yi? Ba shi wuta nake yi up and down. Ina cin sa ne tsakanina da Allah, saboda menene? Zalmalolo Rabe tabbas zalmalolo ne irin mai farashin nan. Zalmalolo ne mai daraja wanda ba za mu ce wai, kun gane ai, wata ba. Kusa menene? Yadda ruwa yake fitowa daga cikin farji na shaf duk na bana bata Rabe cinyoyinsa. Wannan kujera ko ba za mu ce muku ta yi mala ba, amma tabbas ko da muka tashi rabanta duka ta kone da ruwa ta. Saboda menene? Ina da masifar irin ruwa mai fitowa sha ɗan nan. Har za ku ce ko na sha wani abu? Babu abin da na sha, saboda daɗi ne kawai. Kusan babu abin da mace take so idan ta samu abin da take so, ka ji ta yi haye, wato irin sama ɗan nan, to za ka ga kamar like ta zare, ta haukace, ta barkice. Ko kuma ba za a yi mantawa da kowa da komai kuke yi wajen biyan bukatun ku, to haka yake. Ina cin Rabe, ina cin shi yana wayo ni kuma na kama dan baki na ma ya kasa buɗwa, saboda me? Na kasa gane me zan ce. Kusa me next din sai na dan daga kaɗan, na daga fa na kalli zalmalolin nan, ta kalle ni sai na ganta kuma still har yanzu kallo na take yi. Me na mata? Tsuguyawa na kama zalmalolo, na hada da ruwan daɗi na da ya fito ya jike, na hada da na lado ka baki ɗaya, na fara shafa gurin. Ya subhanallah, kama gurin nake ina wasa da shi da gulakin Rabe ka baki ɗaya. Ya barkice, ya ma rasa me zai ce mu, me zai yi mun, me kyautan ma me zai yi mun gaba kiɗa. Saboda haɗa ruwan nan nayi guri ɗaya, ina ta shafe su sai ka ji suna ta sulub suna ficewa daga hannuna. Ina kama zalmalolo ta tsilabe ta faɗo ta fita daga hannuna, an kama gulaki haka sa suka yi ta. Sai da na gama ma mutumin nan kaca a wannan gurin. Kusan next me ne? Daga shi na yi sama, da ya tashi sai na juya na yi ƙoho, na kama kujeran. Kun ga yanzu kenan na bashi gidan daɗi ta baya. Kujeran kawai na kama ta, na riko ta tsakani da Allah, irin kam ɗin nan na riko ta. Me zai faru next? Lado da ya ga kayan aiki gashi da na tsugunan nan ko, sai ruwan ta da dagowa irin dab din nan, sannan dan tsakana yana ta shi kadai yana son ya ji kawai an shige shi. Ni ba na manta ban gaya muku na ba, jaraba ce fa da ni irin sosai na, saboda gaskiya ina da lafiyata. Yawwa, ina da lafiyata. Kar ku zo kuna ce min wai waye ko kuma an ce ni sosai. Ina da lafiyata sosai. Da na tsuguya kawai shi shi malamin naku ya san me, ko san me wannan role ina ne, ni nake juya shi, komai ni nake yi, wato sai abin da nake so nake a wurin. Ai wanda na ce muku na ci lado ya ci ni, yanzu ina gaya muku na ci lado. Wannan cin da na yi wa lado ne, na ci lado kuma ya ci ni. Yanzu na ci lado ne, idan lado ya zo ci na zan gaya muku yadda aka yi. Kun fahimta? Ku biyo ni har ƙarshen. Kawai na so na bashi ƙoho kawai, sai ba ga mutumin ku ba. Ya ihu sai ya riƙe ƙuguna. Wow, da ya saka na ji ta har cikin makwakwaro ya kama ƙuguna. Da ya kama yana saka zalmalolo, sai na ji na zare na kama kujerar nan fa da ƙarfi, har na ji na miƙe kamar zan tashi, saboda ya shige na irin over ɗin nan, irin unexpected. Wayo, ya fara buga min ita pap yana ce na ina wayo
wayyo dan Allah, na tuba kuma wallahi ka kuce wai na gaji ne, a'a daɗin nake ci har kaina daɗi ne har kaina. Ina wayyo dan Allah, baby sai kafco bakina ya sa hannu ya tare bakina, cira hannun shi ya tare bakina, irin in shiru mana kar a ji mu, kun gane ai. Baby ya rasa ya zai kusa me cin da Lado ya min kusa abun back to back ne. Kun ga na farko na fara shi yake ci na, yanzu in ni nake cin shi, yanzu kuma shi yake ci na. Abun back to back ne, sai da na bar shi ya ci ni ya kawo. Da muka zube a gwara muka faɗi a kabet, na hau jikin shi na kwanta, muka dan huta for just 5 minutes. Ina shafa kirjin sa a hankali. Kusan me nayi a ƙasan nan da yake kwance, sai na haɗa bakin na da nashi, na fara tsotson bakin shi, ina wasa da nonuwansa a hankali. Ina shan bakinsa, ina wasa da nonuwansa. Kusan me fara next, na ɗaga shi na kama shi, muka koma kan gado. Ai kusan can a kujera muka koma kan gado. Da muka koma kan gado, na kwantar da shi, na tura shi gefe ya koma, sai na koma da kaina ta gefen ƙasan shi, yadda zai kalla baya na kawai zai gari. Na ci gaba da masa sokin saboda yana bala'in so a rika sha mai zalmalalo irin sosan nan. Me zan yi, sai na ci gaba da sha mai abin su, na sha shi kuma ta ƙasa ya kama nawa yana sha ta ƙasa. Wayo, sai na zare fa na birkice, na ba kasa ganewa shi ne ton ɗin shi ne, shi zai ci ni gwani zan ci shi, na makasa gane. A hakan yana kallon bayana, na sake hawa kansa. Ba a cewa komai, da na hau ɗan nan na miƙe na kamo ƙafafunsa. Ai kusan ƙafarsa nake kallo ba fuskansa ba. Na kamo ƙafarsa, na fara cafke ta irin da ƙarfin nan saboda ta kai mun geji. Na fara wasa da shi, ina up. Kusa me, idan kika iya cin mijinki ko, to abin da wanne, saboda zai rika jin kina kai masa makwararar daɗi. Ina up sai kije na wayo, abin da ba zai rika cewa kenan. Kun gani, babu bakin mazajen ya mutu. Ina gaya muku mutane na, kin kashe bakin shi, wallahi kin kashe bakin shi. Ko me zai ce lokacin kin kashe bakin shi. To kun ga